Masu kallo da sauraro barkanmu da kasancewa da ku a daidai wani lokacin a cikin wani sabon shirinmu da muke gayyato muku baki domin ku ji irin abubuwa da suke faruwa musamman ma a Najeriya waɗanda suka shafi tsaro, shugabanci da kuma gudanarwa. Kamar kowane mako sunana Muhammad Sulaiman Yobe, kuma a daidai wani lokaci muna tare da Dr Yahuza Getso, masanin harkar tsaro, haka zalika mai ba da shawara kan hanyoyi da za a bi domin magance matsalolin tsaro da suke addabar Najeriya. Dakta, barka da shigowa wani gida nan. Barkanmu da warhaka, masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci. Ya kalli da farko matsalar tsaro musamman ma a wannan shekara a Najeriya. To, matsalar tsaro a shekarar bana bata sauya zani daga shekaru 6 zuwa 11 ba. Illa ma ƙaruwar waɗansu al'amura. Matsalolin tsaro a Najeriya suna muhalli ne guda 8. Na farko, tubalan siyasa guda 6 su ne kudu maso kudu, kudu maso gabas, kudu maso yamma, arewan tsakiya, arewa maso yamma da arewa maso gabas. Sai ɓangaren shugabanci, inda ake da barazanar cin hanci da karɓar rashawa, handama da babakere, rubda ciki da dukiyar ƙasa, karɓe-karɓe, kwashe-kwashe, sace-sace, zuƙe-zuƙe, roƙe-roƙe da sauran abubuwa makamantan haka. Shi ne na 7. Sannan na 8 shi ne wato mazambatan talakawa, waɗanda kullum buƙatun ɗaiɗaikunsu suka tasa a gaba, ba buƙatun al'umma kamar yadda aka saba ba. To waɗannan su ne abubuwan da suka janyo halin taɓarɓarewar tsaro a Najeriya, kuma matsawar ba a dube su da idon basira ba. Inda muka kalli kudu maso kudu da kudu maso gabas, za mu ga akwai matsaloli guda 2 na 'yan aware na biyafara da kuma masu faɗan tattalin arziki. In muka je arewa maso yamma, akwai masu shigo da makamai, akwai mazambata wato 'yan 419, sannan akwai 'yan yahu-yahu, sannan akwai masu tsafe-tsafe da rayukan mutane da sauransu domin samun kuɗi. Sai kuma watakila mu dawo mu kalli ɗaya ɓangaren na wato sana'ar sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. Idan muka dawo arewan tsakiya, za mu kalli akwai matsaloli na ƙabilanci da na addini, akwai kuma matsaloli na 'yan fashin daji, sannan akwai matsaloli ƙirƙirarru na babu gaira babu dalili wanda suka faru sakamakon yawan hijira da mutane suke daga waɗansu sasanni zuwa wannan yankin, da kuma rashin ƙwararan ayyukan da za a iya yi don a rayu. Idan muka tafi arewa maso yammacin Najeriya, za mu tarar akwai abubuwa guda 6. Na farko, akwai zamba cikin lamuran siyasa, ya haifar da barazana da matsalolin tsaro kuma wanda yana da alaƙa da rataya da su. Na biyu, akwai matsalar 'yan fashin daji masu sata don kuɗin fansa. Na uku, akwai cuɗanni in cuɗe ka na masu tsatsauran ra'ayin addini, ko da sunan addini tunda ba addinin ba ne, irin su wato Ansaru, su Boko Haram, su Iswap, su Mahmuda, su Lakurawa da sauran makamantansu. Sannan abu na uku, matsalar addini na bambance-bambancen ra'ayyuka tsakanin 'yan ɗariƙa da 'yan izala da 'yan tijjaniya da sauran makamantansu, da irin abubuwan da ake samu suna kaiwa suna komowa. Na 4, 'yan dabar siyasa, waɗanda a dukkanin jihohin na Najeriya za mu iya cewa wannan cutar wato ta zama kamar ruwan dare gama duniya. To,
sannan na biyar matsalar shaye-shaye da zuƙe-zuƙe, sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. Sannan na shida wato rigima tsakanin ƙabilu, musamman kuma abin da ya shafi sarauta da babbar rigima da ta kama da wuta ita ce ta rigimar Bahaushe da Bafulatani. To waɗannan abubuwan guda shida su ne kusan za mu kalla a matsayin abubuwan da ke damun arewa ta tsakiya. Duk da yake akwai ɗan nasansu a arewa tsakiya. Idan muka tafi arewa maso gabas akwai ƙabilanci, akwai matsalar kan iyaka da yake ba da damar shigo da makamai da satar jirage ta hanyar yankin ta guraren tafkin Chadi da sauran gurare makamantan haka, da manyan kan iyakoki waɗanda ake da su tsakanin Najeriya da Nijar da Kamaru da ma Chadi, duka daga wannan bangare na arewa maso gabashin Najeriya. To sannan idan muka dawo muka sake kallon nan din zamu gani akwai waccan matsala ta rigimar mu'amalar siyasa da 'yan daba siyasa. Sannan akwai 'yan daba na tattalin arziki waɗanda talauci da mutuwar zuciya ya jefa su. Akwai kuma waɗanda aka nuna wa gata mai yawa, gatan ya zo ya zama musu annoba. To wannan su ne matsalolin da Najeriya ta karo da su tun daga farkon wannan shekara har zuwa halin da muke ciki yanzu. Babban abubuwa da mutane suke ta kallo a wannan shekara da kuma batutuwa da dama da suka fi ɗaukar hankalin mutane shine batun 'yan bindiga masu garkuwa da mutane, 'yan fashin jaji da je sauransu. Babban abin da mutane suke ta kallo da kuma abubuwan da mutane suke ta cece kuce shine a yi amfani da karfin soja wajen murkushe waɗannan mutane. Wasu kuma na kallon cewa akwai abubuwa da ake yi na sulhu wanda ake tsammani cewa zai iya kai Najeriya ga gaci. A ganinka da kuma tunani naka da kuma shawara irin taka, mecece mafitar Najeriya a wannan mataki? A duk duniya ba inda ba a taɓa yin sulhu ba, kuma ba inda ba a taɓa yin amfani da ƙarfin tuwo ba. Kuma ita ma Najeriya ba ta bambanta ba, kuma ba za ta bambanta da cewar ƙarfin tuwo ne kawai zai iya magance matsalar ta ba. Hakan nan kuma sulhu na iya magancewa, amma a wannan yanki abin da aka ce an yi shine sasanci. Ni kuma ne mai suna da shashanci. Me yasa? Saboda shashasha ne har da shashasha aka yi shashanci. Kaga shi kenan ka samu amsa. Hakan na nufin babu mafita kenan. To ba babu mafita ba. Ka san kamun ragon malam. Duk yadda aka yi sai a ce an yi. To amma magana ta gaskiya ita ce ai ba a bi hanyar sulhu ba. Domin sulhu sai ya cika sharuɗa guda 9 zuwa 11. Sharaɗi na farko a san wa yake laifi, sharaɗi na biyu a san wa yake wa laifi. Ko dai wakilan su zo su taru a haɗu a zauna, ko kuma a ɗauki wani salo wanda za a yi amfani da shi a yarjejeniya na inda za a san da za a haɗu, ranar da za a haɗu, da gurin da za a haɗu. Dakta, kamar misali a yi irin wannan a Katsina da sauransu, mun ga 'yan bindiga suna zuwa da makamansu. To ai ina tsammanin baka wannan na gama ba, na ce in za a yi sai wannan can shashanci ne. Wancan shashasha ne ya haɗu da shashasha aka yi shashanci. Wannan ko na maganar me ya kamata a yi. Saboda haka a samu takarda mai rubuce da lambobi, serial number, sunaye, adireshi, lambar waya, inda mutum ya fito kuma ya sa hannu, yana da wata magana kuma ya rubuta, shi ake cewa remarks. To a zahirin gaskiya ba a yi wancan a tsari ba. Sannan kuma dole ya zama akwai yarjejeniya ta cewar za a karɓe makamai daga hannun masu riƙe da makami. Kuma za su a tuhume su faɗi ina suke samun makami, wa yake kawo musu, da sauran bayanai na musamman waɗanda ya kamata hukumomin tsaro da masanan tsaro da za su yi musu bincike su bincika a rubuta kuma a aji. Sannan kuma su ma a duba me yana su bukatun, me yasa suke wannan laifin. Sannan ko waɗannan bukatun ruwan sha ne, makaranta ne, ko menene sai a je a yi musu.
saboda haka da wannan ƙasa za su zauna lafiya. Amma wannan soki burutsun da ake kai makaji ce na ka dawo ni ma zan je in dawo. Kuma zan dawo a firiji ko zan dawo da firiji wanda babu irin shi a Najeriya, to in dai wannan yawon banza ka je za ka je ka dawo ka so komai ba. To wannan shi ne. Babban abin da mutane ko kuma in ce al'ummar Najeriya suke kokari su ga an yi, musamman ma ita wannan gwamnati, ga sauye-sauye da aka samu daga bangaren tsaro, mutane suna kyautata zaton cewa an zo lokacin da za a kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya. A ganin ku waɗanda kuke tare da waɗanda zan iya cewa matsalolin suka fi shafar su talakawa da kuma masu faɗa a ji, misali, kun taɓa ƙoƙari ko wani ƙoƙari kuke na ganin cewa kun ba da shawarar da tafi kamata a yi a maimakon abin da ake ta yi a baya ba a wanyewa lafiya? To, ai shawarar ba ta wuce abin da za ka faɗa ba da abin da za ka rubuta, kuma duk mai sauraron kafafen yada labarai na cikin gida da na waje da guraren da ake gayyata ta ana gabatar da makaloli da sauran bayanai na bayan taro ko na lokacin taro, da ire-iren waɗannan abubuwan suna nan da yawa mun faɗe su, amma ba san me yasa ba a yin aiki da su ba. Shi ne kawai dalili. Amma misali ba ku taɓa zama da kamar misali ɓangaren shi Malam Nuhu Ribado wanda kusan shi ne mai ba da shawara a harkar tsaro, takardarka ko kuma ku irin ku taɓa zuwa kun nuna cewa ga abin da ya kamata a yi domin a ka ƙarshen abin ba? A'a, ai ko da yaushe muna yin aiki tare da jami'an tsaro da hukumomin tsaro. Kuma da abin da ya kamata muka zo gidan rediyo muke gaya muku, shi muke gaya musu. Shi ne abin da za a yi amfani da shi, kuma shi ne zai iya kai abin da za a fi da'i daga rogo. Kuma akwai halamu cewa akwai masu mutanen da ake zargi da ake sponsorin ko kuma waɗanda suke ɗaukar nauyin harkar ta'addancin, akwai halamu cewa akwai mutanen da suke ɗaukan nauyinsu, ko kuma dai kawai mutane da suka gagara al'umma? To za a iya cewa kusan ya zama na kasa da na ƙi. Ba za a ce ya gagara ba. Akwai abubuwa, akwai wanda ya kasa ko ya ƙi, ko dai gwamnati ko ma'aikatan tsaro, akwai wanda baya yin abin da ya kamace shi. Shi sa ba iya kawo gaci ba. Amma Najeriya tana da damar da za ta iya tunkara wannan matsalar kuma ta yi maganinta. A batun zarge-zarge da mutane suke, musamman ma idan ka kalli arewa maso yammacin Najeriya, menene kake ganin umar aba'isin wannan matsalar da ake samu a wannan yanki? Ta wace fuskar kenan? Ta fuskar idan ka kalli jihohi irin su Zamfara, irin su Katsina da sauransu, kamar yadda kai bayani a baya ka nuna matsalar su daban ce, ba ta kai ba irin wacce ake samu arewa maso gabas ba ko arewa ta tsakiya ko wani abu makamancin da sauransu ba. Menene tunda kusan shine wurin da ya fi damun mutane yanzu, nan aka fi garkuwa da mutane, menene kake ganin umar aba'isin matsalar? To umar aba'isin matsalar kusan zamu ce abin da ministan tsaro Janar Christopher Musa ya fara, ita ce umar aba'isin matsalar kira ga al'umma su haɗa kai, kuma su sani matsalar tsaro matsala ce ta kowa da kowa, ba ta mutum ɗaya ba. To in an yi wannan, shi ne zai iya kai mu ga tudun mun tsira, shi zai ba da nasara, kuma shi zai sa a ci riba, kuma shi zai sa waɗanda ba sa ba da goyon bayan yanzu an turo dodo dan uwansu. Za ka za a samu maslaha insha Allah. Ka gamsu 100% da salon da ita gwamnati ke bi wajen magance matsalar tsaro? To yanzu muka kalli sababbin manufofin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya zo da su, idan an ba da damar aiwatar da su yadda ya kamata, za mu iya cewa an fuskanci hanya da za ta iya ba da dama. Amma dole kowa a Najeriya sai ya zama shugaba Bola Ahmed Tinubu, sai ya zama Janar Christopher Musa. Ta hanyar da in ka ga wani abu za ka faɗa, ta hanyar da kuma kowannenmu zai duba ya ga menene nauyin shi a matsayin shi na ɗan ƙasa, ma'ana wace irin gudunmuwa ya kamata ya bada don a kai ga gaci, kuma yana bada ita. To in babu wannan, ba a yaƙi cin hanci da karɓar rashawa ba, ba a yi kan mai uwa da wabi ba, ba a yi ba sani babu sabo ba, ba a ba da waɗanda aka ba wa nauyin gabatar da waɗansu al'amura ba, ma'ana wato accountability mechanism, ba a sa duk waɗannan abubuwan akan teburi ba. To Janar Christopher Musa ba abin da zai iya yi, domin ba shi kadai zai aikin ba. Dole ne duka 'yan Najeriya sai sun shiga ciki. Dole ne kowa sai ya ji shi Janar Christopher Musa ne, kowa sai ya ji shi shugaba Bola Ahmed Tinubu.
Idan muka kalli manufar da aka fito da ita ta sanya dokar ta ɓaci akan tsaro, aka ga gwamnatin ta yi ƙoƙari. Idan muka kalli tafiyar da Tinubu zai yi ya fasa saboda matsalar tsaro, ai ta yi ƙoƙari. In muka kalli yaran da aka karɓo su, ai an yi ƙoƙari, ba za a ce ba yi. Idan muka kalli yadda aka matsa wa 'yan dajin, za mu iya cewa ana ci gaba, amma matsalar ya ɗorewar wannan abubuwan. To shi ne. Daga ƙarshe, Dakta, ta yaya kake gani al'umma za su ba da gudunmawa wajen kawo ƙarshen wannan matsala? Babban shi shine su ji tsoron Allah. Dukkaninmu mu ji tsoron Allah. Sannan inda akwai wani abu, kowa ya tabbatar da cewar yana duba a zo da wani tsari guda uku wanda da muka sauka a kan shi. Gwamnatin tarayya ta yi declaration na abu uku. Na farko, Operation Know Your Neighbor. Dole ne kowa ya san wane ne makwabcin shi. Ba wai zaman tazubar, zaman gidan magajiya da muke yi yanzu. Tun daga kan sarakuna har ya zuwa malamai, har ya zuwa 'yan kasuwa da 'yan siyasa, duk kowa kusan zaman gidan magajiya yake, har ni haka. Ita ce magana ta gaskiya. To dole ne a dawo kan layi, a yi abin da ake cewa wato a yi declaring Operation Know Your Neighbor. Menene ake nufi da Know Your Neighbor da Hausa? Shine ka san makwabcinka. Makwabci na iya zama abokin aiki. Makwabci na iya zama wanda kuke katanga da katanga a gidanku. Makwabci na iya zama an kawo mota daga nan inda muke zaka je wani guri, ko da cikin gari ne. Makwabci na iya zama wanda kuke gona a guri ɗaya. Makwabci na iya zama ɗan uwa. Makwabci na iya zama wanda kuke zaune layi ga katanga ga 'ya'yanka da matanka da kai kuna sallah tare. Ko kuna gudanar da ma'amaloli na coci tare. Musulmi ne kai ko Kirista ne. To wannan zai ba da damar duk wanda yake shigowa cikinmu a san shi, kuma a san waye shi, a san daga ina yake, a san me zo yi, kuma a san waye kawo shi. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, know your streets. Duk masu unguwanni su sa wakilai a layi, duk layi. Ya zama an san wanda yake kaiwa yana komowa. Da an gaba ko fuska sai an yi rijistan shi, an san waye shi. Wannan zai ba da damar a tace tsakuwa daga aya. Sannan abu na uku, wato a dawowa da sarakuna martabar kula da al'amuran tsaro a matakin farko. Domin ko da ma can abin da ya sa duniya ta zauna lafiya, saboda mai unguwa an ba shi dama ya san duk wanda yake ba bako ba, wanda yake bako a ƙasar shi. Kuma in wani ya zo, girma da daraja da mutuncin mai unguwa ya sa an kai ga matakin da duk wanda ya zo gurinka sai kai za ka je ka sanar da mai unguwa na yi bako. Ba wai shi mai unguwan ne zai zo ya ce waye wannan ba mutanen unguwa ne za su ce waye wannan ba, a'a kai ne da kanka za ka je ka sanar da mai unguwa na yi bako, dan uwana ne na jini, abokina ne, ya zo hanya ce ta biyo da shi, mun taɓa yin kasuwanci tare da shi, ya rasa gurin kwana, wata larura ce ta kawo shi gurina. Kai ne da kanka in kai bako ya zo gurinka za ka je ka sanar da mai unguwa, ba wai mai unguwa ne zai zo yana lalibe wanda yanzu masu unguwannin an ɗauke su da su da yawun awaki, ban san wanne ne ya fi kima ba, saboda ai yawun akuya da ta buɗe baki zubowa yake, kuma in ya zubo ya kai ƙasa ba za ta iya ɗiba ba. To sannan abu na ƙarshe shine a dawo kan tsarin da ake fama da shi da ɗan sanda ya zama shi a caji office. Ba ma buƙatar ɗan sanda ya shigo cikin gari ya kama kowa. A'a, da can ba haka ake yi ba. Abin da ake yi, wanda ya yi laifi, kai da aka yi wa laifi za ka je ka gaya mai unguwa. Mai unguwa ko kuma limamin makwaucinku za ka yi magana da makwauta, ga makwauci a zo a taro a tattauna. A kirawo shi, an tabbatar mai laifi ne. Laifin da ake iya warwarewa a yi maslaha a warware, wanda ba a iya warwarewa a ce a tafi gaban dagaci.
in an je gaban dagaci ta gagara sai dagaci ya kira wayar 'yan sanda ya ce da su ku zo muna da mai laifi ku zo ku ɗauke shi, ku zo muna da waɗanda suke rigima a tsakaninsu ku zo ku tafi da su, ko kuma ga su nan za mu ba su takarda za su to mai unguwa zai rubuta takarda. Wannan takarda yadda ka san saƙon mala'ikan duniya haka ake ɗaukar ta a da, haka ɗan sanda yake ɗaukar ta. Mai unguwa ya aiko da takarda ya ce ga masu laifi nan ya turo, ɗan sanda ya yi wasa da shi. Kai soja in zai shigo cikin al'umma bai isa ya shigo cikin al'umma wai don yana da kaki ba, domin ba mai kallon kakin. Abin da ake kalla shine shugabanci na cikin al'ummar, shine mai unguwa. Mai unguwa na kallon dagaci, dagaci na kallon hakimi. Idan aka kama in akwai barawo a cikin unguwa ko mai sai da kayan maye ko wata dillaliya da take hada matan aure suna fasikanci, ko kuma akwai wani kwarto, ba fa wai 'yan sanda ne za su zo su kama shi ba. Kai kuma da aka kama matarka tana kwarto da wani, ba kai ne za ka tafi gurin 'yan sanda ka je kai karar shi ba, a'a kai ya cin ka gurin mai unguwa. To yau sai muka zo lokacin da ake ɓoye kwarto, ake ɓoye ɗan luwaɗi, ake ɓoye mata masu bin mata yan uwansu. Har ma mace za ta iya kallon matan makwauci ta ce mata ni fa lesbian nake, wallahi kin yi min kyau. Saurayi a layi zai kallo ne ya ce kai wallahi ka zo mu je mu kwanta mana, ai kai min kyau, za ka yi daɗi. Wataƙila ga iyayensu can kuma zaune suna ji. Kuma a cikin al'umma sai mu zo muna akwai kangararru, akwai 'yan daba, akwai ƙauraye, akwai wane ne. Ai a da yanda ake yi, ɗanka kai ne za ka ɗauki ɗanka ka kai wa mai unguwa ka ce na same shi yana shaye-shaye, shi ne ya yi wa 'yan gidan malam Tanko ciki, yana haura gidajen mutane yana ɗauke-ɗauke da kanka za ka ce mishi Audu ko Barau mu je, ba sai maka gaddama ba, saboda iyaye suna kula da haƙuƙuwan 'ya'yansu, kuma iyaye suna taka tsantsan wajen neman aure. Yarwa za ka nema, ya za ka nema, yaushe za ka nema, ya tsarin neman auren kuma ba a yin shi irin yanzu da ake rabi karuwanci rabi neman aure. Saboda haka akwai mutunci, akwai addini, akwai tarbiyya, akwai tsoron Allah, akwai kamun kai, akwai tsantseni, akwai taka tsantsan, akwai kulawa, akwai tsarewa, akwai mutuntawa, akwai kamala. Sannan kuma in mutum ya yi laifi, in ya haura wani gida ya aikata laifi, ya yi sata ko ya yi kwartanci ko wani abu, to yana jin kunya da nauyi. Abin da zai yi cikin dare zai haɗa kayan shi, matar shi da 'ya'yan shi da mahaifiyar shi ma ba za su san da zai gudu ba. Zai tattara ina shi ya bi dare, ya yi nisa inda da safe wani wanda ya san shi ba zai iya gani shi ba, ya zagaya ta inda ba a san shi ba, ya nemi inda zai hau mota ya tafi Iko ko ya tafi Badin ko ya tafi Akure ko ya tafi Fatakwal, inda duk ya ga wani wanda ya san shi ya bar nan gurin har abada. Saboda me? Akwai kunyar ma dangin shi su samu labarin an samu kwarto a cikinsu, an samu wani yi wa yar wani ciki, an samu makareci, an samu kaza da sauran makamantansu. To abubuwan suna da yawa, sai dai kawai in takaita a nan. Dakta, muna godiya sosai da kasancewa da kai a daidai wannan lokaci, da fatan nan gaba idan muka gayyato ka za ka sake ziyartar mu domin ilmantar da al'umma. To Allah Ubangiji ya maimaita mana abin da muka faɗa daidai, Allah ya sa ya amfana da al'umma, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Masu kallo da sauraro duka iya abinda lokaci ya bamu damar kamu kenan a tattaunawa da muka yi da sanannen masanin tsaro wato Dr Yahuza Getso. A madadin shi bakon da muka tattauna da shi, sunana Muhammad Suleiman Yobe, nake mu kasance da ku a cikin wani sabon shirin namu.